Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda. Ina zuwa tunda shi ne zai mai magana sai amsa masa sallama ta sako idan ya sallama a ya amsa din saboda kuma ku ne daraktoci. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.